gawar sai kuka. Wani babban malami ne na musulunci a wannan zamanin ya ce yana da wani ɗan uwa a Amerika wanda ke bashi wannan labari. Ya ce wata rana suna cikin masallaci suna sallah, sai ga wani mutum ya zo, ga alama ba musulmi ba ne, ya yi musu tsaye cikin masallaci. Suka sallame aka zo, me ke faruwa? Shi ne yake ba da amsa, ya ce yana so ya musulunta. Suka ce to ba mu labarinka. Ya ce ni ba so nake a ɓata lokaci ba, ku gwada mini yadda ake musulunta tukun. Suka ba shi kalma, ya je ya yi wanka ya shiga musulunci. Sai ce to yana so ya zauna da su cikin masallacin nan 'yan kwanaki domin ya samu ilimi ne da zai bauta ma Allah. To shine ɗaya daga cikinsu ya ja shi gefe, ya ce to ina so ka bani labari yadda sha'aninka yake. Ya ce to sha'anina ya kasance tun shekaru 4 da suka gabata na ji addini na Christianity ya nemi ni kaikai a cikin zuciya, don haka kullum sai in ɗaga hannu ina ta roƙon Allah ya gwada mini gaskiya. A duk lokacin da na kwanta sai Allah ya gwada mini musulunci. Ya ce haka na yi ta yi. Ya ce yanzu daga ƙarshe dai sai na yanke hukuncin cewa zan shiga addinin musulunci, domin na ga annabi Isa alaihi salatu wassalam cikin mafarki ya ce kun muhammadiyan, ka zamo mai bin annabi Muhammad. Ya ce wannan shine mafarkin da na yi jiya da dare, shi yasa yau da na tashi jikina ya yi sanyi na kasa na daure sai da na zo na karɓi musulunci. Ya kasance a cikin masallacin da ya ga mai son karatun Qur'ani, da ya ga mutum na karatun Qur'ani sai ya matso kusa gare shi. In ya kammala wancan ya zo yana yi sai ya koma gurin wancan. An sanya mishi tsananin kwaɗayi ga musulunci. Sai wani ya kira shi, wai kai wannan kwaɗayin naka na ni ga ni an haife ni cikin musulunci, amma Allah bai bani rabo ina da kwaɗayi na Qur'ani irin yadda kake da kwaɗayi ba. Suna magana sai aka yi kiran sallar isha, sai suka miƙe aka kabbarta sallar isha. Abin mamaki, a cikin raka'a farko an yi sujuda, kowa ya ɗaukako sai mutumin nan bai ɗaukako ba. Mutane suna ɗaukar bai san yadda ake sallah ba, baƙo ne ya aza mutum na yin yadda ya ga dama. Har aka kammala sallah bai ɗaukako ba. Liman ya waiwayo ya ganshi yana sujuda ya ƙi ya ɗaukako, sai ya je ya taɓa shi, kai ba haka ake sallah ba, sai ya ga ya faɗi. Ko da suka duba Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan ya faru a birnin New York. Haka al'amarin Allah yake. Don haka Allah ya gwada muna ayoyi daban-daban, amma kuma mun ƙi mu yi itibari da waɗannan ayoyin. Kullum fa Iblis ne muke biya da rundunar shi. Waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe su kaɗai ne ke tashi a cikin wannan duniyar, sai ka ce babu jikokinsu a Siddiqul Akbar a ciki. Ga misalai Allah ya gwada muna. Allah ya tara mutum 1000 guri ɗaya ya kashe su, ya tara 10,000 ya kashe su, ya tara dubbai ga sunan dare da rana. Ma lokacin da ma ake makabarta wani lokacin ake bugu mishi waya, ga ya can an haɗa kayan sauti, za a fara kiɗe-kiɗe, sai ce ku tsaya yanzu ina juyowa, yanzu ina dawowa. Wani malamin musulunci da ake kira Kasir bin Hisham as-Sulami yake ba da labari, ya ce a rasa rajulun min alhayyi ibnatan, wani mutum daga cikin tunganmu, daga cikin danginmu, daga cikin ƙabilanmu ya auri wata yarinya. Ya ce to saboda sharholiya ta duniya da murna ta aure, fatta kaza lizalika lahawan, sai riƙe wasanni saboda wannan auren. Masu kiɗe-kiɗe da raye-raye suka yi, 'yan mata suka yi raye-raye irin waɗannan yau da ake yi ana jin kamar an burge. Za ka ji makiɗi na a kaɗa kwankwaso, mata suna rawa suna batsa, la haula wala quwwata illa billah.
wallahi za a kada kwankwaso a cikin wuta. Don haka aka zo aka yi tarairaye har dare yayi. Kasir ya ce wa kana manaziluhum ila janibil maqabir. Gashi ku gidajen waɗannan mutanen suna a gefen makabartin ne, ga makabartin ne amma rawa ɗaya suke suna ta waka. Ya ce wallahi fa wallahi innahum lafi lahawihim zalika lailan, suna cikin wannan raye-rayen nasu da waƙe-waƙen da wasanni a cikin dare, isami'u sautan munkaran, sai suka ji wani sauti a binki, wani sauti mai ƙarfi, wani sauti mara daɗi, wani sauti mai firgitarwa. Duk abin da ɗan adam ke yi idan ya ji irin wannan sautin wallahi hankalin shi zai tashi. Don haka fa abza'ahum, sai wannan sautin ya ba su tsoro, suka riƙi makamai suka karkata suna jin ina sautin ke fitowa, suka rika biyar sauti a hankali fa iza hatifun min bainil qubur, sai gashi ashe mai wannan kururuwan wata halitta ce wadda Allah kadai ya sai da take tana tsakanin kaburbura zaune. Mutanen nan wanda duk ya hada ido da wannan sai ya fadi. Ita ko wannan halittar waka take rerawa tana fada musu al'amarin duniya, tana tunatar da mutuwa, tana faɗin irin yadda mutuwa ke da ɗaci. Gashi a cikin dare cikin makabartin ne. Wannan angon fa wannan al'amarin sai kasance mishi wani abu na daban. Ya ce fa wallahi illa bisa ba'a da zalika illa salasan, wannan angon bai rayu ba bayan faruwar haka illa kwanaki 3, hatta matal fata, har sai da yaron angon ya mutu. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Don haka Allah ya gwada ma mutane ayoyi ga sunan daban-daban game da mutuwa, amma kuma mutane sun ƙi su ji. Mutuwa ga yinta ake dare da rana. Babu gidan da Allah maɗaukakin sarki bai aiko mala'ikin mutuwa ya shigo ya ɗauki rai ba, amma kuma babu gida face ana sharholiya a cikin shi, la haula wala quwwata illa billah. Sannan wannan mala'ikin na mutuwa idan ya tashi zuwa babu abin da ke iya tare shi. Idan Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi babu abin da ya isa ya tare shi. Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabir fil mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal a littafin shi na al-Musnad ya ruwaito a hadisi na 9148, yana cikin Majma'uz Zawaid na al-Hafiz al-Haythami, hadisi na 10325 daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Dawud alaihi salam kana rajulan gayuran. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kasance mutum mai yawan kishi. Wa kana idza kharaja aglaqa imra'atahu, ya zamo idan zai fita gida saboda kishi sai ya sa makulli ya rufe matashi sai ya wuce da makullin. Ana haka fa idza hiya bi rajulin fiddari, gashi an rufe gida ba inda mutum zai iya shiga. Ta fito daga cikin daki sai ta ga wani mutum tsaye tsakiyar gida. Mutumi ya yi tsaye ka cokar yaƙi ya zauna. Faƙala sai ta ce cikin ranta, o man adkhala hadha rajul, wa ya shigo da wannan mutumin? In ko annabi Dawud ya dawo ya tarar da shi to ko akwai magana. Ta rufe bakinta haka fa ja'a Dawud, sai ga annabi Dawud ya zo. Yana zuwa ya samu kulli ya bude kofa. Yana budewa ya kicibis da wannan mutum, fara'ahu ya ganshi. Faƙala man anta, yace kai wane ne? Me ya kawo ka a cikin gidana? Kuma ta ina ka bi ka shigo? Yau za ka yi bayani. Faƙala sai wannan mutumin ya daga kai ya dubi annabi Dawud, ya ce ana allazi la ahabul muluk, ya ce ni ne wanda bai tsoron sarakuna. Wala yamna'u minni hijab, sa'an na wani hijabi bai hana ni shigowa. Annabi Dawud ya dube shi, faƙala ya ce fa'anta wallahi izan malakul maut, ya ce ku wallahi in dai haka ne kai ne mala'ikin mutuwa. Annabi Dawud bai daga daga wannan wurin ba ya faɗi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Aka ɗauka gawar shi, an ɗauka gawa an shimfiɗa gawa
sai Allah maɗaukakin sarki ya buɗe rana. ɗan shi annabi Suleiman wanda Allah ya hore mishi dabbobi sai ya kira tsuntsaye ya ce ku yi mishi inuwa, suka jejjera fikafikansu suna inuwa. Abu Hurairah ya ce annabi ya miƙe ya ɗaga hannuwan shi yana gwada muna yadda tsuntsayen suka yi inuwa ga gawar annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wanda daga ƙarshe aka ɗauke shi aka kai shi zuwa ga ƙabarin shi, la haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi ire-iren wannan sun saba faruwa. Mutumin da ya bi Allah maɗaukakin sarki ko a lokacin mutuwa ba zai wulaƙantar da shi ba. Wani babban malamin musulunci wanda ake kira Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, wanda aka fi sani da Hassan Al-Basri, yana cewa mata Haram ibn Hayyan, wani babban malami ya bar duniya ya yi wafati wanda ake kira Haramu ɗan Hayyan, fi yaumin sa'ifin a cikin wani ne mai tsananin zafi. Falamma an dufina, lokacin da aka turbuɗe shi, mutane suna ganin an ɗauko shi ƙasar zafi, masu gina suna janye hannunsu sai an sa ruwa. Suka ga an ɗauki mutumin kirki babban malami an sa cikin likafani an ɗora a cikin ƙabari, ko zafin ƙasar ɗaya aka bar mutum da shi ya isa. Ana lullube shi faja as-sahabatun, sai suka ga wani girgije ya zo ƙadara ƙabrihi, wanda bakin girman girgijen bakin ƙabarin, farashen lahu, aka yi ruwa daidai bisa ƙabarin, sai da ya jike sun man sarrafa sannan wannan girgije ya wuce a beshi. Abdurrahman bin al-Qasim, wanda ɗalibi Imamu Malik ne, yana cikin ɗaliban nan biyar waɗanda su ne gimshiƙai a makarantar Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Alimul Madina, Amirul Mu'minin fil Hadis. Yace sami'tu Malikan, naji Imamu Malik ya ƙulu yana cewa, inna Yaqub ibn Abdullahi bin al-Ashaj, lalle Yaqub dan Abdullahi dan Ashaj, min khiyari hadhihi al-umma, yana daga cikin mafifita wannan al'umman. Nama fil yawmin ladhi ijtahada fihi, wannan bawan Allah yayi bacci a ranar da yayi shahada. Yana cikin tawaga zuwa wajen yaƙi, kuma gashi wannan yaƙin za a tsallaka ruwa, dole za a shiga cikin jirgin ruwa. To suna cikin jirgin ruwa bacci ya ɗauke shi, yayi bacci. A cikin bacci shi sai ya mafarki. Faƙala li ashabi, ya ce ma waɗanda suke tare da shi a cikin wannan jirgin, inni qad ra'aytu amran, ya ce wallahi na ga wani al'amari, wala ukhbirannahu, kuma ni ba zan yi shu ba, dole tabbas sai na ba da labari. Ya ce inni ra'aytu ka'anni udkhila aljanna, na ganni kamar gani an ɗauke ni an shiga da ni aljanna, wasu fitu labanan, har ma an bani madara a cikin aljanna. Sai mutane suka yi dariya suka ce, ka shiga aljanna an baka madara? Ana izgili haka, ana dibin kamar dai kawai yayayen mafarki ne. Sai ce idan kun yi musu ku bari zan nuna muku alama. Nan take ya sa hannun shi ya janyo amai.